To masu sauraro barkanku da zuwa na YouTube channel ta mai albarka. Da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode. Umarnin gwamnatin da ya biyo bayan rashin fahimtar juna da kartan kasa da nuna wa juna yaza da ya barke tsakanin 'ya'yan kabilun Karinjawa da kuma 'ya'yan kabilun Wurkunawa da ke yankin karamar hukumar Karim Lamido a jihar Taraban. Lamarin da ya yi sanadiyar kashe rai akalla 2 da kuma kone kauyuka sama da 7 tare ma da asarar dukiyoyi da dama. SP Usman Abdullahi shine dai kakakin rundunar 'yan sandan jihar Taraban wadda kuwa ya tabbatar da afuwar lamarin. Samun kone a ƙauyuka kamar guda 7 na kuma su 'yan kabilan Wurkunawa ne wadda ake tuhumar cewa su 'yan kabilan Karinja su suka je suka sa wuta a wannan garuruwan wadda gidaje da masu kone, wadda a yanzu haka an sake shiga wayannan gurare don a sake samar da zaman lafiya kuma da yiwuwan a gano usuwa suke da hannu cikin wayannan kone da ya kai ga dasa rayuka guda 2. To ko menene ma bangaren kabilun Wurkunawa za su ci akan wannan batu? Tambayar kenan da na yi wa Honorable Tanko Bambo Addami wadda ke zama jigo a bangaren kabilun Wurkunawa mazauna yankin karamar hukumar Karim Lamido a jihar Taraban wadda ya ce sun kashe mana yaro ɗaya a take ɗaya, an kai shi asibiti ɗazuma ya rasu. Suka bi kauyuka 7 suka kone. Kauyukan da suka kona kage sun kona Sarkin Kudu, sun kona garin Galadima, akwai wani gari kusa da Marwa sun taba sun kona Bargadan, sun tafi Salaminkala sun kona Salaminkala, sun zo Kuka Kashalla sun kona, suna hari za su je mutum ɗaya kuma babban birnin mu ne. Karinjawa mazauna yankin Karim Lamido dai cewa suka yi wannan al'amari an dade ana gaba baya akan batun, kamar da yadda Alhaji Ahmed Umar Tanko Karim wanda ya ce kamata yayi su iyaye su tattaro hankali su jibje shi guri guda domin a koma a zauna da dukkanin bangarorin. To mu Karinjawa da muna cikin garin, akwai wasu kauyuka ma bayan gari, Wurkuna kuma yana bayan gari a cikin garin, amma mu ne masu gari mun fi shiwa a cikin gari kuma ba zan mu so kuma mu samu wani fitina a cikin gari da su ba. Mun auratiya mun zama daya, mu iyaye kuma da shugabanni ya kamata mu koma ko da bangaren su a jakunan yara, mu muke jalin wurin nan ya kamata kowa kuma kauyen su ya tattara an wansu kabilan su a jakunan mutane. Shi kuwa Honorable Muhammad Audu AA lauya wanda ke zama dan majalisa mai wakiltar mazabar Ardo Kwala Lau da kuma Karim a majalisar wakilai na tarayyar Najeriya wanda ya ce a yanzu haka jami'an tsaro da gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya suna iya kokarin su ga cewa an kawo zaman lafiya a wannan gurin din, kuma yanzu da muke magana da kai ina tabbata cewa a rikotin da na samu yau abubuwan dan ya dan kwanta kaɗan, amma an lalata dukiyar mutane, an yi kashe-kashe, wannan kuma kaga wani abu ne duk wanda ke kaunar zaman lafiya ya Allah wadai da shi. Ya kamata su ji tsoron Allah su tsaya su yi tunani wannan abu da suke yi fa dukkan ana daɗa lalata gurin ne wanda in babu zaman lafiya babu development. Wannan al'amari dai ya faru ne a yankin Karim Lamido a jihar Taraban, lamarin da yi sanadiyar kashe rai akalla 2 da kuma kona a ƙauyuka akalla 7. Tun masu sauraro a nan za mu dakata. Da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode.